Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokacin, fatan dai kuna lafiya. Yau muna dauke da fim din girgiza kamar ku gani a poster ta wannan bidiyon. A yana dauke da makullan sirri guda 4, saboda haka sai ka kalla tun daga farko a ƙarshe domin ka dauki makullan sirrin guda 4. A gurguje ba masu wannan fim din ya tsawo za mu faɗa muku makullan sirrin, saboda haka sai ku kalla tun daga farko a ƙarshe. Link din bidiyon yana a comment section. Alhalin wannan YouTube channel din sabuwa ce, ba sa wuri a saka a description, so nan gaba za mu ringa saka a description, amma yanzu yana a comment section inda kamar kake da korafi ne ka je ka rubuta sai mu gani. Mu je a gurguje a makullan sirri. Lamba ta farko daga cikin makullan sirrin shine lamba 1. Sunan fim din girgiza, sabuwar fasara ne, ina ga satunta guda da saki. A wasu akwai wasu da ga wanda dai ba su kalla ba, ina ga wasu ina ga akwai wani YouTube channel na ga dai sake ta, so ga wanda ba su kalla ba ne gashi ma za mu kawo ta. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba shine lamba 3. Na faɗi makullan sirri guda 2 saura guda 2. Na ce lamba ta farko shine lamba 1, lamba ta biyu shine lamba 3. So na faɗi makullan sirri guda 2 saura guda 2. So saboda haka ku biyo mutum daga farko a ƙarshe domin ku ɗauki makullan sirri. Mu je ga lamba ta gaba. A kasancewa kada na mance gashi na rubuta shi ma a nan, kai ma ka samu za ka rubuta naka saboda halin mantuwa. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba daga cikin makullan sirri to lamba 3 shine lamba 4. Yanzu na faɗi makullan sirri guda 3 saura guda 1. Yawwa, ga wanda suke son Indiya Hausa, ku subscribe a wannan YouTube channel din, insha Allah cikin wannan satin babu gaggauta za mu rinka muku so saboda haka kada ka bari a baka labari. Lamba ta ƙarshe daga cikin makullan sirrin shine lamba ta ƙarshe daga cikin makullan sirrin shine lambar na faɗi makullan sirri guda 3 saura guda 1. Wato bari na maimaita muku makullan sirrin guda 3. Lamba ta farko shine lamba 1, lamba ta biyu shine lambar 3, lamba ta 3 shine lambar 4. So wannan sune makullan sirrin guda 3 saura guda 1. Yanzu guda 1 ta rage, so ka tsaya ka saurara tun daga farko a ƙarshe domin ka dauki makullan sirrin guda 4 ne. Yawa, lamba ta ƙarshe shine lambar 0. yawa, yanzu na kammala faɗin makullan sirrin guda 4. so saboda haka idan yau ne sabuwar ziyartar ka a wannan tasha tamu, kai mana subscribe. Mun gode, sannan ka tura mai uwanka ma abota kallon Indiya Hausa. Yau muna gode.